Dan uwa, in kai mafarkin kuka yana nufin alkhairai ne wanda za su iya same ka a wannan shekaran ko a wannan lokacin. Mafarkin kuka ko ki mafarkin kuka, wannan akwai wani alkhairi wanda za ka same shi a wannan shekaran, imma ko tafiya ƙasa ko ko barin ƙasa ko ko wani alheri da ke niyyan tunkaro ka. To ɗan uwa, me ya kamata ka yi? Ɗan uwa, sai ka tsaya da addu'a a lokacin da ka ga wannan abun, ko ko kai mafarkin mutuwa. Mafarkin mutuwa yana nufin akwai wani maganan asara ne da mutum za ka yi, ko wasu kuɗi ko wani naka, ko ko ka zuba kuɗi a wani kasuwanci wanda ba za su dawo ba. Ɗan uwa, idan ka yi mafarki irin abin da ya shafi irin wa'innan, ɗan uwa, sai ka tsaya da addu'a, don a cikin wannan shekaran ana sa ran insha Allah bukatunka za su biya albarkacin manzon Allah. Ɗan uwa, sai ka ɗauki adadin ya samadu, ya samadu, albarkacin Qur'ani Allah zai buɗe samunka, Allah zai buɗe rayuwanka daga ƙunci da kake ciki. In dai kai mutum ne mai yawan, ana yawan ƙulla alƙawura suna yawan watsewa, albarkacin sayyidina Rasulullahi, ka ɗauki wannan adadi sai ka yi shi. A yi sharing, a yi liking wa al'umman manzon Allah su amfana. Assalamu alaikum.